haka muke fassara kirari. To akwai wani taqdim wa ta'khir a nuskokin da suke hannunmu. Ana ganewa? A wata nuskar za a ga abin da yanzu za mu karanta shi ne alin ala arshihi wa huwa danin bi ilmihi min khalqihi. A wasu nuskokin kuma ba shi ba ne ko? To amma idan ka matsa gaba ta gabanka za ka ga alin ala arshihi wa huwa danin bi ilmihi. An ga wajen? Yawwa, kaga kun gani? Kun gani? To za mu fara karanta shi, muka karanta shi sai mu dawo mu karanta alwahidu samad allazi laysa lahu sahibatu wala walad. Kun gane? An gane? Yawwa. Alin ala arshihi, maɗaukaki ne a al'arshinsa, wa huwa danin, kuma makusanci ne ga bayinsa bi ilmihi da iliminsa, min khalqihi, daga wato ainihin halittarsa. Alin ala arshi, maɗaukaki ne a al'arshinsa kenan bi zatihi, Allah da zatinsa yana saman sama ta bakwai a saman al'arshinsa. Wa huwa danin, kuma kusa ike bi ilmihi da iliminsa min khalqihi, ai ila khalqihi, zuwa ga halittarsa. Bi ma'ana duk inda ka ji Allah ya ce yana tare da ku, da iliminsa ne, da jinsa da ganinsa, da taimakonsa da kaza. Amma shi da zatinsa yana ina? A yawwa, alin ala arshihi. To wannan gaba ce da lallai akwai tattauna tsakanin wato ainihin ahlus sunnati wal jama'a da sauran ƙungiyoyin 'yan bid'a. Alin ala arshihi, dalilai kaca-kaca suna nuna lallai fa Allah yana sama. Lallai Allah yana ina? Yana sama. Yana sama. Daga cikin dalilai da suke nuna Allah yana sama, akwai a cikin asma'uhul husna. Sunayen Allah, akwai sunayen da suke nuna Allah yana sama. Daga cikin sunayen da suke nunawa, yana da suna al'a'ala, maɗaukaki. Maɗaukaki yana ƙasa ko yana sama? Da ismu, da sunansa al'ali, shi ma. Da sunansa al-muta'al, da sunansa al-zahir. Da sunansa me? Al-zahir, huwa al-zahir wal batin. Da sunansa al-qahir, ai kuna da al-qahiru fawqa ibadihi. Da saurayen sunayen Allah. Allah yace sabbih isma rabbikal a'la. Kaga, ka tsarkake sunan ubangijinka maɗaukaki. Allah yace wasi'a kursiyyuhu samawati wal arda wa la ya'uduhu hifdhuhuma wa huwa al-ali. Allah maɗaukaki yana sama. Ya tabbata hadisin sayyidina Abu Huraira wanda Imam Muslim ya ruwaya. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana addu'a yace Allahumma antal awwalu falaysa qablaka shay'un. Kai ne na farko, babu wani da ya riganye ka. Wa antal akhiru, kai ne na ƙarshe, falaysa ba'daka shay'un. Babu wani da zai zo bayan ka. Ba fa ana nufin wai wata ran zai awayi gari ba Allah ba, ba zai yiwu yau a zo a ce ba Allah ba. Wa anta zahiru, kai ne maɗaukaki, falaisa fauƙaka shay, ba wani abu a samanka. To gine yana ita kanta saman Allah fa yana samanta. Subhanahu wa ta'ala. Wa antal batinu falaisa dunaka shay. Daga ciki akwai ayoyi da ƙarara, wanda daga cikin dalilai da suke nuna Allah yana sama, akwai ayoyi da ƙarara suke nuna Allah ba ya daidaita al'arshi.
kana na suratu hud, kana da ita a araf, kana da su a yunus, kana da kaza. To Allah madaukakin sarki yace inna rabbakumullahu allazi khalaqa as-samawati wal arda, sai ce fi sittati ayyamin summa stawa ala al-arsh. Inna tabbas rabbakumullah, ubangijinku shine Allah. Allah, kafin fasar ayan nan, wani wawa, wani sufi ko yake cewa in dai Allahn ‘yan izala shine wanda yake sama, to su ba Allahnsu bane. Ka kalli ayan nan yanda ka san da shi take. Inna rabbakumullahu, tabbas mahalicinku, mamallakinku, mai kula da ku shine Allah. Allazi khalaqa samawati, wanda ya halicci sammai baki ɗaya, wal arda ay wal ardina, ya halicci ƙasai baki ɗaya, fi sittati ayyamin, a cikin kwanaki 6. Wawayenka kiristoci suka ce a na 7 ya gaji ya huta saboda hauka. Thumma stawa, sannan sai ya daidaita alal arshi, a al'arshi. Al'arshin a kofar gidanku yake? Yana saman sama ta 7. To a saman al'arshin anan Allah ya daidaita. In ka je suratu Yunus zaka tarar Allah yana cewa inna rabbakumullahu allazi, ka kalli duk ayoyin sai Allah ya nuna ma fa Allah shine mahalicci, abun bauta kaza kaza. Inna rabbakumullahu allazi khalaqa as-samawati wal arda fi sittati ayyamin thumma stawa 'ala al-arsh, sai ce yudabbirul amr. Yana can din amma ana juya lamarurrukan. Wannan yana cikin dalilai da suke nuna alin ala arshihi. Daga ciki akwai fitowa ƙarara da nunawa da Allah yana sama. A wasu ayoyi ba wancan suka nuna daidaitonsa a al'arshi, wasu ayoyin kuma ya nuna kawai yana sama. Shine kamar abin da Allah ya ce huwal qahiru fawqa ibadihi. Fawqa ibadihi, ai duk abin da ba Allah ba bawan Allah ne ko? To yana saman bayinsa. Kenan ba wani bawansa da yake samansa. To da duniya da sama da ƙasa da komai bayan Allah ne, to yana saman su, kenan yana ina? Yana saman sama ta 7. Al'arshi bawan Allah ne, yana saman al'arshin kenan. Fauqa ibadihi fa yace. Allah ya shiryar da mu, ya sa mu ringa gane zancen Allah da na manzon Allah. Allah ice yakhafuna rabbahum min fawqihim, suna jin tsoron ubangijinsu daga samansu. Wa yaf'aluna ma yu'marun, suna aikata abin da aka umarce su. Haka Allah madaukakin sarki ya sarraha a wasu gurare da suke ƙara nuna Allah yana wato ainihin sama ɗin, kamar faɗinsa a amintum man fis sama'i a cikin suratul mulk ko a amintum man fis sama'i ay yakhsifa bikumul arda fa idha hiya tamur. Yanzu kun yarda ne, kun saki jiki wanda yake sama ya rufta ƙasa da ku ta haɗe ku? Waye yake wannan aikin? Allah ya ce am amintum man fis sama'i ay yursila alaikum hasiba. Waye man fis sama? Waye? An yi ruwaya daga Abu Sa'id al-Khudri yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa ala ta'manuni, yanzu ba za ku yadda da ni ba, wa ana aminu man fis sama'i, bayan ni ne amintaccen wanda yake sama. Ya atini khabaru sama'i, labarin sama yana zuwa mun sabahan wa masa'an, safiya da maraice. Waye man fis sama'i? Khabaru sama daga wajen wa yake zuwa? Allah. Haka Allah ya nuna wasu abubuwa da suke gurinsa a sama ne. Allah ya ce innal ladhina inda rabbika la yastakhbiruna an ibadatihi wa yusabbihunahu wa lahu yasjudun. Suwaye? Mala'iku. Suna ina?
suna sama kuma su ɗin suna wajensa. An yi ruwayar hadisi daga sayyidina Abu Huraira yake cewa inna Allah lamma qadal khalqa, annabi yace yayin da Allah ya gama halitta kataba indahu, sai ya rubuta a wajensa fauqa arshihi, indahu fauqa arshihi, ya rubuta a gurinsa. Ina ne gurin nasa? Fauqa arshihi, a saman al'arshinsa. Ina al'arshin yake? Shine dai sun mastawa alal arsh. Inna rahmati sabaqat ghadabi, haka Allah ya rubuta. Bayan an gama halitta gaba ɗaya sai aka yi wa halitta bushara, aka ce kai alƙalami ka rubuta inna rahmati sabaqat ghadabi. Allah kai mana rahama. Allah ya nuna wasu abubuwa da wasu halittu suna ciruwa su je sama kuma wajensa. Wannan ma yana nuna Allah yana ina? Yana sama. Misali, ga ɗan Maryamu, Allah ya ce wa qaulihim inna qatalna al-masiha Isa ibn Maryama rasulallah. Allah ya ce da maganar da suke cewa sun kashe Isa ɗan Maryamu ɗan aiken Allah, wa ma qataluhu wa ma salabuhu walakin shubbiha lahu. Ba su kashe shi ba, ba su gicciye shi ba, sai dai kawai an rudar da su ne. Allah ya ce wa innal ladhina ikhtalafu fihi lafi shakkin min. Allah ya ce ma lahum bihi min ilmin illa ittiba'a dhanni wa ma qataluhu yaqina. Ina ne mahallin shahid? Sai Allah ya ce bar rafa'ahu Allahu ilayhi. Allah ya ɗaga shi ne zuwa gare shi, ba ya yi ƙasa da shi zuwa gare shi ba. Rafa'ahu Allahu ilai wa kana Allahu azizan hakiman. Allah ice ilaihi yas'adul kalimu tayyibu wal amalu salihu yarfa'u. Gare shi ne wa'annan ayyukan suke tashi su tafi. Allah maɗaukakin sarki yake cewa innal ladhina kazzabu bi ayatina wastakbaru anha la tufattahu lahum abwabus sama'i. Waɗanda suka kafircewa Allah, in aka karɓi rayukansu ba za a buɗe musu ƙofofin sama a shige da su ba. A shige aje gurin wa? A shige aje gurin Allah. Daga ciki Allah yake cewa minallahi dhil ma'arij, sai ce ta'arujul mala'ikatu war ruhu ilai. Ta'aruju, suna tashi al mala'ikatu da mala'iku, war ruhu da ar-ruhu jibrilu ilaihi zuwa ga Allah. Daga cikin abin da yake ƙara nuna ma Allah yana sama shine hadisun nuzul. An yi ruwayar hadisi ta hanyar sayyidina Abu Huraira, kamar yadda Imam al-Bukhari da Muslim suka yi ruwaya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa yanzilu rabbuna tabaraka wa ta'ala kulla lailatin ila sama'id dunya. Ubangijinmu madaukakin sarki yana saukowa zuwa sama ta duniya a diddare. Yana saukowa, ba yana hawa ba. Da ƙasa yake a cikin mu da sai ya hau, amma da yake daga saman al'arshi yake sai ya sauko. Haka mala'iku, saukowar mala'iku tana nuna mana. Allah ya ce yunazzilul mala'ikata birruhi min amrihi ala man yasha'u min ibadihi. Wannan dalilan da wasunsu da yawa duk suna tabbatar mana da maganar malam alin ala arshihi. Allah maɗaukakin sarki ne a bisa al'arshinsa. To shi wannan al'ulu maɗaukaki ne ga al'arshinsa. Al'ulu wato ainihin kala uku ne. Akwai ulu ƙaharin, ɗaukaka ta ƙarfi da iko, ya fi ƙarfin duk wanda ba shi ba, maɗaukaki ne akan duk wanda ba shi ba. Shine qul innama ana munzir wa ma min ilahin illa Allah
illa akai a sunansa illa Allahul wahidul qahhar. Ka gani alwahidul qahhar, mai ikon karya duk wanda ya saba masa. Wannan ulu qaharin ana nufin annallaha la mughaliba lahu wala munazi. Babu wanda zai iya galaba akan Allah, ba wanda zai iya rigima akan Allah, shine ulu qaharin. Sannan akwai ulu sha'ani, sha'anin Allah madaukakin sarki, siffofin Allah da kaza ɗinsa sama suke da siffar kowa da sunayensa, babu tawaya a cikin siffofin Allah, babu tawaya a cikin wato ainihin sunayen Allah. Malamai suka ce ana wannan kuma ulu sha'ani ana nufin cewa Allah maɗaukakin sarki tsarkakakke ne daga tawaya baki ɗayanta. Shine Allah ya ce wa qul alhamdulillahi allazi lam yattakhiz waladan wa lam yakul lahu sharikun fil mulki, kaga wa lam yakul lahu sharikun fil mulki wa lam yakul lahu waliyyun min adh-dhulli. Allah ya ce wa kabbirhu takbira. Wannan sannan akwai na ukun shine uluwu zati, uluwu zati ɗaukakar zatin Allah kacokan yana saman wato ainihin saman halittu. To wancan uluwul qahari da uluwul sha'ani wata fa'ida ce a cikin musulmi. Duk wanda yake da'awan musulunci ba wanda ya saɓani cewa Allah yana da uluwul sha'ani, yana da uluwul qahari. Wacce ake rigima? Uluwul zati, wannan ta ukun, cewa Allah da zatinsa yana saman sama ta bakwai, saman al'arshinsa, ko kuma yana ko ina yanda wasu suke faɗa. To a nan ne kuma muka ka dalilai da suke nuna yana saman sama ta bakwai da zatinsa. Maganarsa malam yake cewa alin ala arshihi, ko maɗaukaki ne a saman al'arshinsa. Allah yana cewa ar-rahmanu alal arshistawa, ar-rahmanu alal arshistawa. Kaga wannan al'arsh din shi ma ayyuba malam ne kirkiro sunan, ba haka yake. An yi ruwayar hadisi daga sayyidina Abu Huraira daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, annabi ya ce inna Allah lamma qada al-khalqa kataba indahu fawqa arshihi, fawqa arshihi. Ashe Allah yana da al'arshi kenan. Haka an yi ruwayar hadisi ta hanyar Abdullahi dan Abbas yake cewa annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa indal karbi la ilaha illa Allahul alimul halim, la ilaha illa Allah rabbul arshil azim, rabbul arshil azim. Me ake nufi da al'arsh? Gadon mulki ne, gadon mulkin Allah, gadon mulkin Allah. Me ake nufi da kursiyu kuma? Gadon mulkin an sa shi, ai akwai kuma gurin sa kafa da ake zuwa a sa ko? To shine kursiyu. Ana ganewa? To mu ci gaba. Wa huwa danin bi ilmihi min khalqihi, sannan makusanci ne ga bayinsa da iliminsa, yana sane da abin da suke ciki. Ar-rahmanu alal arshi stawa, lahu ma fis samawati wa ma fil ardi wa ma bainahuma wa ma tahta thara. Anan wajen wannan ya samu wannan kalmar, ya sunansa wannan wanda aka kulle din, Abdul Jabbar, ya sa wa wai tafsirinsa na manta, Jawful Fara, aljami' li tafsiri li ashtati tafasiri sukkani sara. Ya iya sa suna Jawful Fara, aljami' li ashtati tafasiri sukkani sara. Na so a ce wani mutumin kirki ne ya sa wannan sunan kuma ya rubuta tafsirin da gaske, ba shi ba iskanci ya ta iskancensa kawai. Me ake nufi to da athara? Al'ard, duniya. An gane? Wa in tajhar bil qawli, ga mahalli shayi, in ka bayyana magana fa innahu ya'lamu sirra wa akhfa.
ya san abin da aka ɓoye ballantana wanda aka bayyana. Saboda haka kaga kenan wa huwa danin bi ilmihi min khalqihi. Ana tare da ni? A wani waje Allah yace huwa allazi khalaqa as-samawati wal arda fi sittati ayyamin summa stawa 'ala al-arshi ya'lamu ma yaliju fil ardi. Ka gani? Ya'lamu ma yaliju fil ardi, ya za abin da yake shiga cikin ƙasa, wa ma yakhruju minha, da abin da yake fita daga cikin sa, wa ma yanzilu minas sama, da abin da yake sauka daga sama, wa ma ya'ruju fiha, da abin da yake shiga cikin sama din, wa huwa ma'akum aina ma kuntum. Idan baka fahimci wannan ba nan za su ratsa ka. Gashi wa huwa ma'akum aina ma kuntum, yana tare da ku a duk inda kuke. To yana tare da ku a duk inda kuke, me ake nufi da yana tare da ku a duk inda kuke? Idan da ba mu da wata aya, ba wani hadisi, ba wani dalili da ya nuna Allah yana saman sama ta bakwai, illa wannan ayar muke da ita, wa huwa ma'akum aina ma kuntum, sai mu ce to yana tare da ku da zatinsa, ko ba a gane ba. Amma idan kana da wa'ancan ayoyin, Ar-Rahmanu alal arshi stawa, summa stawa alal arsh, yanzilu ila sama'i dunya, ya'ruju ilaihi kaza. Duk kana da wa'annan nusus din. Allah ya tabbatar, annabi ya tabbatar yana sama. To wa huwa ma'akum aina ma kuntum, yana kuma tare da ku. Kaga akwai cin karo da juna. To yanzu dole ka zo kai bayani wai me ake nufi? To sai a ce wa huwa ma'akum aina ma kuntum bi ilmihi, yana tare da ku a inda kuke da iliminsa, wa sam'ihi, da jinsa, wa basarihi, da ganinsa. Kuma ma mutane dan dai ba su da hankali ne, wai wanne ne ya fi burgewa da nuna ƙwarewa da isa da izzar Allah? Yana nan yana tare da mu, yana jin abin da muke faɗa, ko yana saman sama ta bakwai amma yana sana yana jin abin da muke faɗa? Yana saman sama ta bakwai, shi ya fi isa da nuna ƙwarewa da burgewa. Wallahu bima ta'maluna basir. Ka gani? Ai wa huwa ma'akum aina ma kuntum bi basarihi. Wallahu bima ta'maluna basir. A wani waje Allah ya ce wa iza sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata da'i iza da'an falyastajibu li wal yu'minu bi la'allahum yarshudun. Idan bayina suka tambaye ka ni, ka gaya musu anni fa inni qarib, ina kusa. Kaga shine wa huwa danin bi ilmihi min khalqihi. Ina jin haka ma ya isa ko? Yawwato mu matsa. Amin. Malam yace alwahidu samadu. Malam zai fara yi mana magana akan siffofin Allah subhanahu wa ta'ala, ba tare da yana da kini ba ko kama. Ice alwahidu shine ɗaya tilo, as-samadu wanda bayi suke nufi da bukata, allazi laysa lahu sahibatun wala walad, wanda baya da sahiba, masoyiya mata, wala waladun, kuma baya da ɗa. Allah shine alwahidu, ɗaya tilo, fi zatihi, a cikin zatinsa, wa asma'ihi, da sunayensa, wa sifatihi, da sifofinsa, fala shabiha lahu wala mathila, babu irinsa, bai da misali. Ana tare da ni? Allah ya ce qul innama ana munzir wa ma min ilahin illa Allah alwahidul qahhar. Shine ai wato ainihin alwahid. Gashi Allah ya faɗa alwahidul qahhar, sunansa ne. As-samadu, wanda bayi suke nufi da bukata, shine Allah madaukakin sarki yake cewa wato ainihin qul huwallahu ahad. Kaga
wancan alwahid kenan qul huwallahu ahad sai ce Allahu samad, shine wanda bayi suke nufi da bukata. To a cikin alwahidu kenan akwai siffar Allah ta kasancewarsa tilu. Inna Allaha witrun yuhibbul witra. Allah ɗaya ne tilo, yana zan abin da yake shi ma tilo ne. Ana tare da ni? As-samadu, sunan Allah ne as-samad, kuma yana da siffa ta cewa shi yake biyan buƙatar bayi. Shi ake nufi da buƙata kuma ya biya buƙatar bayi ɗin. Shine qul huwallahu ahad Allahu samad. Allazi laysa lahu sahibatun wala walad, wanda baya da mata kuma bai da ɗa. Allah ya ce walam yakul lahu kufuwan ahad. Baya da kini, shine kufuwan, bai da kini, bai da ɗa. Lam yakul lahu kufuwan laysa lahu sahibatun wala walad. Mattakhaza sahibatan wala walada, a cikin suratul aljanu ko suratul jin. Mattakhaza sahibatan wala walada. A suratul mu'min Allah yace mattakhaza Allahu min waladin. Allah bai riki ɗa ba, can bai riki ɗa ba, bai riki mata ba. To kenan daga cikin siffofin Allah bai da ɗa, daga cikin siffofin Allah bai da mata. Yawwa, yawwa. To, mu koma malam yace jalla anil mathili, jalla ya tsarkaka anil mathili daga ya samu kwatanci, bai da abin da za a kwatanta shi da shi subhanahu wa ta'ala. Abin da ake nufi tsarkakakke ne daga ya zama ga wani abu da za a kwatanta zatin Allah da shi, a kwatanta siffofin Allah da shi, a kwatanta sunayen Allah da shi. Shine ai wa'anda suke korewa Allah siffofin za abin da ba sa ganewa kenan. An ce Allah yana da hannu, sai su kwatanta hannun Allah da na abin halitta. Wannan sai abin ya musu girma, sai su ce kai bai da hannu. Allah yana da ido, sai su kwatanta da idan abin halitta, sai su ga kai ya za a ce Allah, sai su ce bai da shi. To ai daga inda suka samu matsala, da suka ji cewa Allah yana da hannu irin nawa ne, kwatantawar da suka yi shine matsala. Amma Allah yana da hannu, to ba ruwanka yana da hannu. Na'am, buta ma tana da hannu, amma irin naka. Ludayi ma yana da hannu irin naka. In aka karya hannun ludayin matarka, in aka karya hannunka, wanne za a yi tashin hankali a ciki? Kaga je ba ɗaya bane. To ballantana Allah subhanahu wa ta'ala. Aya sunansa jalla anil mathil, ya tsarkaka daga a ce ga misalinsa, laisa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir. Ka kalli da Allah wani haɗi da Allah yi. Laisa kamithlihi shay, babu irinsa wani abu kome da za a iya misalta Allah da shi, sai ce wa huwa as-sami'ul basir, kuma yana ji yana gani. Kai baka ji baka gani? Kana ji kana gani, amma me Allah yake so ya gaya ma? Jinka ba fa irin nasa bane, jinka wani abu ne daban, jinsa wani abu ne daban. Shi fa Allah idan tururuwa ta taho tana tafiya akan dutse, yana jin takunta duk duk duk, kuma yana ganin sawunta, kai kana ji? Kuma yana saman sama ta bakwai ba yake ji. Saboda haka jin ba ɗaya bane ba. Kai da kanka ka yadda ma miciji ya fi ka ji. To kuma ya zaka kuma? Laisa kamislihi shay wa huwa as-sami'ul basir. Malam yace fala shabiha lahu wala adila. Fala shabiha lahu, baya da shabe mai kama lahu da shi, baya kama da kowa, baya kama da komai a cikin halittarsa subhanahu wa ta'ala.
Nu'aym bin Hammad yake cewa man shabbaha Allah bi khalqihi faqad kafara. Duk wanda ya kwatanta Allah da halittunsa ya kafirta, wa man ankara ma wasafa bihi nafsahu faqad kafara. Wanda yayi inkarin abin da Allah ya wasafta kansa da shi, shi ma ya kafirta. Allah ya ce yana ji yana gani, in ka ce irin jin wane ka kafirta. Allah ya ce yana ji yana gani, ya siffanta kansa da ji da gani, sai ka ce baya ji baya gani. Allah ya ce yana da hannu, sai ka ce baya da hannu, ka kafirta, saboda ka karyata Allah. An gane? Walaysa ma wasafa Allah bihi nafsahu wala rasulahu tashbihan. Yace abinda Allah da manzansa suka wasafta Allah da shi, ba fa kwatanta Allah ne da wani Allah ba. Na? Shine Nu'aym bin Hammad. Nu'aym bin Hammad. Nu'aym bin Hammad. Wala adil, wala adila. Me ake nufi da wala adila? Ay la mithla lahu, babu irinsa. Wala mukafi'a, Allah baya da wanda yake sa'a. Wala adila, bai da sa'a wanda ya daidai da Allah subhanahu wa ta'ala. Walam yakul lahu kufuwan ahad, baya da wani sa'a wanda ya daidai da shi. Amma ya kun ji yanda aka ringa cewa wani lam yalid wa lam yulad ko? Aka ringa daidaita shi da Allah. Kaga kenan dangane da maganar Hammad bin Nu'aym, wanda ya faɗi wannan lam yalid wa lam yulad ya gaya wani, ya zama kafiri. As-Sami'ul Basir. Allah as-Sami'u ne, kun ga daga cikin siffofin Allah kenan, baya da kini ko baya da sa'a, bai da abun kwatance. As-Sami'ul Basir. Allah as-Sami'u ne, daga sunayen Allah akwai as-Sami'u, akwai al-Basiru. Sannan kuma wannan sunan na as-Sami'u yana ɗauke da wato ainihin siffarsa ta ji. Kenan daga cikin siffofin Allah, Allah yana ji. Malamai suka ce abinda ake nufi da as-Sami'u ay allazi wasi'a sam'uhul masmu'at, wanda jinsa ya game duk abin da ake ji, yana jin komai. Laysa kamislihi shay'un wa huwa as-Sami'ul Basir. Al-Basiru ne, yana gani, shi ma bayani ya gabata ko? Yawa. Al-Alimu kuma mai ilimi ne. Allah ya ce inna Allah huwa as-Sami'ul Basir. Al-Alimu, a cikin sunayen Allah akwai Al-Alim, wanda Al-Alim kuma sunan Allah ne wanda yake tattare da siffarsa ta al-ilmu. Allah ashe mai ilimi ne, masani. Ana ganewa? Abinda ake nufi da sunan Allah al-Alimu ay al-muhitu bi jami'il asma'i min al-kulliyati wal juz'iyat. Ya san komai, dunkula da filla-filla. Wama taf'alu min khairin fa inna Allah bihi alim. Duk abin da kuka aikata na alkhairi Allah ya sani. Wasi'a rabbuna kulla shay'in ilma. Ilimin Allah ya game, Ubangijinmu ya game komai da sani. Al-Khabiru, daga cikin sunayen Allah akwai Al-Khabir. Ai khabirun bi kulli ma ya'malunahu, zai ba da labari, mai ba da labari ne dangane da abin da bayi suke aikatawa. Ana ganewa? Hasanin wa sayyi, kyakkyawa da mummuna. Allah ce wallahu bima ta'maluna khabir. Allah zai mai ba da labarin abin da kuke aikatawa ne. Alimul ghaibi wash shahada, masanin boyayyen al'amura da nasariri, wa huwal hakimul khabir. Ana ganewa? Almani'u, almani'u sunan Allah ne. Almani'u ay zul man'ati, wanda yake ba wani da ya isa, wanda yake da ƙarfi da jabarutin da ba wani da ya isa ya riske shi da cutarwa. Ko ba gane ba? Shine almani'u. Malamai suka ce huwal azizul lazi la yughlab, shine mai al-aziz,
alqawiyyu kenan allazi la yughlabu, wanda ba a iya galaba a kansa. Shi yasa duk lokacin da kaga sun fi karfin ka kai kuma ka tafi gurin sa, ka fake a bayansa, ba za su iya keta shi su zo kanka ba. Ana tare da ni? Almani'u kenan Allah ya ce inna rabbaka huwal qawiyyul aziz, shine alqawiyyul aziz. Kenan wannan sunan na almani yana tattare da siffofin Allah na cewa Allah mai ƙarfi ne, ƙarfin da ba wani da ya isa ya iya cutar da shi. Arrafi'u maɗaukaki, ana nufin ai al'alu subhanahu wa ta'ala bi zatihi wa asma'ihi wa sifatihi. Maɗaukaki ne da zatinsa, maɗaukaki ne da siffofinsa da sunayensa, babu tawaya a cikinsu.